alaikum assalam. A'a, ina wuni? An wuni lafiya? Lafiya, kalau. Ya gari ya jama'a? Ya gida ya mutanen gida. Alhamdulillah. Au maye shine yaya dambun daman da kike magana. Allah sarki kin bata labari. Na bata labari. Tare da ta ban labarin ka. Allah sarki. Wallahi to ga yar uwata dan Allah a rike ta amana. Baki da matsala. To shikenan. Baki da matsala. To ba damuwa bari Ai tunda muka soma. To sai mun yi dar. Amma abin da nake so da ke ni fa da kin bar ni bakin kofa ina fa ganewa. Buda ma gidanmu ne suka ce ka turo. Oke to shikenan bari in tura. Ba ba cewa suka yi ka fito. Oke in fito? To shikenan dama kin sani ba na tsallake maganar manya. Amma kin sai ai ba na tsallake maganar manya. Ba ka ke ni. Abu ta nake wallahi da mun wa ni in tsallake maganar iyaye. Wallahi a'a sun ce in fito na fito na bar gidan wallahi na bar gidan ni za ce in fito ayo